Amu alaikum salam. Malam akwai cash? Akwai cash. Za a samu 100? Za a samu. Cire mu. Ka cire 100 daidai. Okay. Zan baka 1000 ka a waje. Okay. Bombastic side. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Là. Yawwa, approve. Okay. Allah shaf sauri yake da Allah. Sai ka cire 1000 ka bani 99,000. God have mercy upon us. Abokina 100 na ce ka cire mu ai. Wannan 10,000 ka bani. Nawa kake so in baka? In sa 100 ka zo ka cire 0 ɗaya ka mai da shi 10,000. 10,000 da ka sa shi ta na baka. Duk mun san irin wannan salon cutar da kuke yi. Ni za ka sa in sa ma 100 ka rage mun 0? An gaya ma ban san ban gani ba ne. Yalla ba la to ai ku dai sake update. Wallahi na dauka kai gara. A fita dake ai dai ku canza update. Gaskiya ne wuci. Bari gwada wani shago. A to kada ka da wannan.